Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu manyan shehunnai. Naku ne mai rafani kumfe kummi aljana tsabibiya. Wannan da kuke gani ismi ne amma na tasarifi na sarakul jinn wanda ake yi da hawainiya da gafiya da ƙashin mutum zabiya amma na haƙarƙarin shi. Ƙwarai kuwa insha Allah. To za ku ga yadda ake yin sa da izinin Allah. Farko dai za a samu naira 100 sai ka karanta ajibiya Allahu ya ɗarfa ya ilu sai ka tofa sai ka ɗora ta anan. Bayan ka ɗora sai ka ce bismillah sai ka ɗauko bakin shi yadin sai ka rufe. Bayan ka rufe sai ka karanta ajibiya Allahu ya ɗarfa ya ilu sai ka tofa. Bayan ga ka tofa sai ka buɗe. Bayan ga ka buɗe za a ga naira 1000. Naira 100 nan ta koma 1000. Bayan ta koma 1000 sai ka ɗauki 1000 sai ka ce ya Allahu ya ɗarfa ya ilu sai ka ɗora ta har ila yau a wajajen. Bayan ka ɗora ta sai ka ɗauko abin nan ɗin yadin sai ka rufe. Baya ga ka rufe sai ka ce bismillahir rahmanir rahim ya Allahu ya ɗarfa ya ilu sai ka tofa. Baya ga ka tofa sai ka buɗe. Baya ga ka buɗe za ka ga sarakul jinni ya kwaso maka kuɗi kamar yadda kuke gani haka. Kun ga wannan ita ce 100 da ta koma 1000 ga ta nan. Sai kuma waɗannan wa'anda ya kawo su 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. To haka wannan sarakul jinni yake. Ina muku fata alkhairi.